ake ciki? Kaga wata zazzafa? Wata ka rabu da ita akwai matsala. To me matsalar kake gani? Budurwa wani soja ne. Me kuma soja? Kuma sojan nan bai da mutunci. To ai a Najeriya kwanan ne dawo daga yaki. To ai a Najeriya kowa soja ne. Ni ka san yaki adadin nawa ne? A'a ban sani ba. To ai ina jin ni an zo gurin tsewata. To haka ne? Gaskiya akwai matsala. In dai haka ne to kai nan ni ko ne nan. Ha ai ba wani magana in yi nan. Ai ni ina nan. Ai wannan sai na sace zuciyarta. To shike na ba da mani na yi nan. Abokina to kai nan da mana ba sai mu haɗu da kai a gurin dan kuri shi ba? Mu haɗa ta ba za ka ta nan. To ba wani abu ni barin je ni. To ba wani abu. Ai gaskiya Iliya ina. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum assalam. Aba yan mata ina ta magana amma gaba ɗaya sallama ma ne ma ki amsa min ita. Yan mata Kaga malam ka rabu da ni. Kaga ƙara yi min magana. to ai mata aure ce ne? To ai kin ce da rabu da ke ni kuma na ga in ba mata aure ba meye kuma abin nan ai tun a matsayina na saurayi kuma na ga budurwa kuma kyakkyawar gaske yadda ya kamata a ce na ce wani abu anan amma ki ce wai ya rabu da ke? A'a malam ni da kake gani na nan na fi mata aure tsaro kuma sannan na fi mata aure kula. Ha to ai kin ki ga min cewa mata auren ce ko ba ita bace kai ki ce min ai budurwa ce ke. Kaga malam ina guje maka saurayina domin saurayina soja ne babban soja saboda haka ma ya hana ni kula kowa in gaya maka. To soja ba mace ce ta haife ba? Don haka ka rike kanka kawai ka rabu da ni inda ka gani. Ni fa bari ki ji wani abu. In dai har zaki tsaya ki saurare ni kin gane ba ruwana da wani soja. Zan baki kulawa ne yadda ya kamata kin gane ai. Kin gane ai. Ya kamata a ce ki bani dama in yi magana. Amma ki ga mu wani soja waye wani soja? Ni ina faɗa maka. Barazana za min da wani soja. Baki mata soja. Kai wannan waye? Ka gan shi nan tun ɗazu ba irin abin da ban ce ne ya bar nan wajen yaƙi. Kai me ka zo yi? Kai zai iya. Yalla bai Dan ubanka. ruwaya ne ni. Ruwaya. Mota haganta ita? Yalla bai. Ai tela ne dinki nake. Kai wannan ta yi kama da wacce za ka yi wa ɗinki dan ubanka? Yalla bai. Eh? Kitso na zo yi. Kitso. Gyaran gashi ne. Kana namijin za ka yi mata kitso dan ubanka? Dan iska ne kai. Dan ubanka. Yalla bai. An taimaka min. Lokuta. Kun kada ne a gurin mata. Sa. A kawo mota. Yanzu nan. Yalla bai. Za ka gane dan zaki dukiya ne. Ban san sojan bane. Lijan! Ban san sojan bane yalla bai. Yi hakuri.